Shifa oil mai ne da yake maganin cututtuka kamar haka. Na ɗaya, back pain, bi ma'ana ciwon baya. Yana magani ga mutumin da yake fama da ciwon baya. Idan har kai amfani da Shifa oil za ka samu lafiya da yardar ilahu. Na biyu, joint pain. Yana maganin ciwon kashi na mahaɗa da mahaɗa. Duk inda mahaɗar kashi take ta jikinka, idan kai amfani da Shifa oil za ka samu lafiya da yardar ilahu. Kama abin da ya yi targaɗe, tsagiyar kashi ko da ma karaya ce. Na uku shine muscle pain, bi ma'ana ciwon tsoka ko kuma na ce ciwon jiki. Idan bugu ne da ya shafi cikin tsoka kai har ma kashin, in dai kai amfani da Shifa oil za ka samu lafiya da yardar ilahu. Shifa oil ba ma'anan kaɗai ya tsaya ba, yana magani wajen ƙaiƙayin jiki, Kyazbi, Kuraje, Makero da kuma Kora da dai sauransu. Muna mika godiya ga masoyanmu wanda suke cikin Najeriya da ma Afirka baki ɗayanta. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, wadda da zarar mun ɗora bidiyoyin maganunan za su iso gare ku domin waraka ga cututtukan wannan zamani. Za ku iya samun mu a BSI Dubai Islamic Medicine Kano Nigeria Limited, Nomba 46, Kofar Mazugal Road. Kada ku manta kusa da Nasidi Supermarket, Gwammaja Kano, ko kuma a tuntuɓe mu ta wannan lambar 0800 38 32 46.